yanzu a Najeriya an hana mai tafiya, an rasa mai rakiya, ga kasuwa ta tsaya, an ci tuwo ba miya, ashe an yi gudu kan kaya. Wayo Najeriya, wayo Najeriya ƙasa ta. Gwamnati ki azama ke taimaki al'umma don a samu sauki, sai da zaman lafiya za mu ci ribar komai cikin ƙasa ta. Shi ba zaman lafiya bai yiwuwa sai akwai lafiya, idan ku ba lafiya sai a gaba komai sai gami da kanwa. Taimaka wa talaka ba sai da zanga-zanga ba, kar da biri ya san baka, an daina rayuwa da ka. Magana ta zanga-zanga gyaran kasar mu ne akan gaba. Ni tambaya nake dan Allah, wai yaushe za ta faru? Sai yaushe za mu bar ta gani da yan dabaru? Arewa na ta kuka kan bantar kudu akwai zagiru. Yayan ƙasa suke yin wannan koma mai ya faru. Idan da laifukana kai ma da laifukanka, idan da laifukan suwa mu ma da laifukan mu, to ba haɗa mai gyara bai zama kuskure ba. Gwamnatin ƙasa ta ki duba da lamuran mutane, ki shiga ciki dole ki gyara, ki sassauta wa al'umma da sauƙi inda ki kai gure maza ki gyara. Mun san sauƙi ku ayyana ga Allah, mu ma mun yi kuskure gyara. Addu'a ga Rabbana ta'ala zama lau lafiya cikin A gani na sai ƙasa ta. bango ya fashe ake samun mafakar kadangare. In har kun yi kuskure to ku gane kun yi kuskure, dan inda akwai kuskuren mu kuma da akwai na ku kuskure. Amma mu duba Allah, kar mu bar wannan maganar ta yi haka a banza. Tsadar rayuwa ta saka mutane yanzu a damuwa, ana nema a siya ko dan yaya ne don a yi rayuwa. Akan shi ake shirin zanga-zanga, gwamnati daure ki gyaruwa. 'Yan ƙasa kuma ku tuna zanga-zanga bai cika zuwa da daɗi. Magana ta zanga-zanga gyaran kasar mu ne akan gaba. Yara 'yan ƙanana masu kai kawo domin zuwan su makaranta, ga su abin sha'awa sai da tsaro a ƙasa za su samu gata. Ni su ne na kantuna ko zanga-zanga ba ni san a yi ta, don ko idan an fito ƙananan yara ba zuwan su makaranta. Halin da yau kasar take ciki muna cikin kulli, gwamnati ke daɗa nazari a wanga yunkurin hali. Illa ta zanga-zanga kin fi mu sani in an kai shi, mu ma al'ummar kasa mu gane mai zai biyo bayan shi. Gwamnati ki dubi Allah, ki duba a cikin wanga mas'ala. Jama'ar kasa zakatan su suna kusa, dan Allah mu bi a hankula. Akwai ɓata gari a cikin masu zanga-zanga, masu san hata da hankula. Gwamnati ki ya zama ki ce mai al'ummar Najeriya ƙasa. Ban goyi baya ba, ba da ruwa na ba, da gwamnatin har mu mabiya mun sauka akan turba. Da kudukure ba a gyara dai kudukure ko dai ruwa. Ki jura tasa gwamnati dan al'umma su san zawa. Magana ta zanga-zanga gyaran kasar mu ne akan gaba. Dole ƙasa ta da nisa ai tana da zaman lafiya. Gwamnati masala harkici ci gaban mu Najeriya. Yau 'yan ƙasa sai mu duba hagu da dama kafin nahiya. Zanga-zanga shin za mu duba ko zaman lafiyar ƙasa ta. Gani cikin fargaba, gobe jiki na zuba, ƙasar mu ce kan gaba.
sako ku dan rarraba. Gwamnatin har 'yan ƙasa ku taso ku zo mu sata gaba. Ko tashi mi addu'a mu nemo sauƙi zaman lafiyar ƙasa.